Allah yana rantsuwa da wannan garin ne watan garin Madina wanda shiganka ya girmama shi rayuwanka a ciki ya girmama shi komawanka zuwa ga Allah kuma shi ma ya girmama shi bayan wafatinka samuwan jikinka a cikin sa jikinka yana nan makwancinka a cikin wannan garin ya zama abin girmamawa ga wannan garin